Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Jama'a masu kallon mu yau littafin da zan buɗo akan Maryam Sanda ne. Tun lokacin da ake wannan magana ta Maryam Sanda ban ce komai ba saboda ni a rayuwata ina tsoron magana akan abin da ban sani ba kada ka yi wa mutum ƙazafi. Amma yau na ji wata magana da ta girgiza ni ta ɗaga ni sama ta buga ni da ƙasa. Wannan maganar ta buga ƙaton dutse a kaina yayi ƙuru. Jama'a, wai an ce wai mijin Maryam Sanda wai yana neman mahaifiyar Maryam wai la inda da Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, dan Allah dan Annabi wanda ya san kan wannan zancen dan Allah ku san mun. Ina neman in ji labarin nan da kyau don Allah ku san min wannan magana haka take ko kuma a'a kawai ne jama'a ne dai suka ga daman cewa za su barbada magi. In ji su waɗanda suka faɗa sun ce wai ta dalilin mahaifiyarta ne ya haɗu da ita har ya aure ta. Wai in ji su sun ce ya kai wurin shekara 3 yana harka da mahaifiyar kamun ya haɗu da Maryam Sanda. In ji su sun ce wai kasuwancin shadda suke yi tare yana kawo mata tana siya. Shin haka ne wannan marigayi yana sai da shadda ko kuma kawai zuki ta malle ne na mutane? Jama'a ku san mana labarin nan da dumi-dumin shi da Allah da Annabi. Domin wannan magana tana neman bincike kuma tana neman bin kududdufi. Maganan nan fa idan da gaske ne wai haka din ne ya faru. Ashe akwai magana kenan. Saboda haka jama'a dan Allah idan kun san wannan magana ku rage mana, wai in ji mutane suka faɗa shine ni ma nake tambaya ga wanda ya san wannan labarin ku sauke mana zance a ƙasan wannan bidiyo saboda mu samu ƙarin haske. Wannan abin ya girgiza ni saboda tsabagin girgiza da nayi shine na samu kujera na zauna don wannan abin ba zan iya jin shi a tsaye ba. Wannan mummunan abu da me yayi kama, Allah dai ya sa ba haka bane, idan kuma haka ne ubangijin Allah ya shirya mun gabaki daya. Hafsat Zaki sunana kuma anan zan dasa aya insha Allah.